sarmadan. Al'adar so yana shiga daga ɗan da kaɗan, yawon sa samu jituwa ko wani ɓangare. Mai suna bike ki tabbatar da cewa zai mutuwa, ke ce ta wanda zaki fidda na adamuwa. A kauna tun da mun gama daidaituwa rabin tattako da ranki ne naki da ke zan zauna ba rabuwa. Zo dan zauna ki matsa da soyayi ruwa, in dai har na rasa ki lalle ranar sai ta buwa. In dinga yawan muguwa su ma sai an yafa ruwa, kin ga zan yi rai. kai na baka da so ka rike mini alkawari, kuwa samari da ce da iri na kane ka tare. Ni dai na dace da masoyi mai ilimi hakuri, na daɗa jaddada maka cewa ba zan bar ka ba. So ya yo tsoro a rai har na ɗau'i, har daga baya kamar halin sama kai fifike. Idan har na rasa ki zuciya ta yo kuskure.